Wannan wani baban Ferris wheel ne wanda yana da tsayi sosai kanka wannan tsayi kaman mita 50 ko kuma 60 akwai girma kuma akan wannan keke kamar wani keke ne ko akan wannan wili za a iya ganin abubuwa da yawa daga can sama. Wili yana da burgewa sosai ko na ce bayan an bude fitilu yana da kyan gani matuka gashi yadda yake kyalkyali. Wannan ma wata na'urar wasa ne mai ban dariya ko yadda ake juyawa kamar ana cikin jirgin ruwa ne. Na fi son wannan gini na kaso irin tsarinsa da kuma yadda aka bude fitilu yana zama gini a cikin mafarki kenan. Ni ma ina son ɗauki hoto da wannan gini mai kyan gani matuka kamar ina cikin mafarki ne ko da tsirai masu daɗin ci da aka samar a nan madala akwai burgewa sosai kuma kuna son ci ne ko wani titi ne inda ake samun kantuna masu samar da abinci. Shi wannan wuri an ce akwai dodo a ciki gaskiya ina jin tsoro ba zan shiga ciki ba. Merry go round wannan na'ura ita ma tana da kyan gani sosai ko a wannan fitilu da ke kyalkyali wow.